Assalamu alaikum. Uwar gida. Ya gajiya? Ana ta gyare-gyare ba? Mai gida san da zuwa. Kai, kamara! Tashi kama mutane wuri. Ta yana aiki yake mai gida? Ba ka jin magana irin wannan. Kai, kama mutane wuri. Aiki fa yake ta yana gida, ya za ka yi ka kore shi yana ta ni hira. Ki zauna abin da nake yi. Karanta ki gani. Wow. Duba ki gani nasihan ne dai. Wannan gaskiya ne mai gida. Gara da ka kaɗa mana shi. Tunda shi dai nasihan nan ya mamaye ko ina. Ga daɗi ne ga laushi kuma ga tsafta. Shi yasa birni da ƙauye kai har riga ma in ka je zaka ji suna nasiha biredi. Wannan gaskiya ne yara da manya za su iya cin nasiha bread. Wannan biredin da kika ga wannan biredin Allah har kaifin basira yana ƙara ma mutane. Kaifin basira an kinan da a ce kina da juna biyu. Ai shi zan dinga miki kuruntu da shi kawai. Na san dole a samu ɗa mai basira. Nasiha bread muna murna.